واي كيف في يوتيوب شانل ابر الفهري Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan kayataciyar tasha ta mu mai taken wake baffa inda kowane mako muke kawo muku wannan kayataccen shiri mai taken daga masu kallon mu shiri ne wanda muke yi wa jama'a tambayoyi su bada amsa ku ji dadi mu ma mu ji dadi ni Abubakar Umar White Man nake gabatar da shi a kowane mako wake baffa ta kuce mu sha kallo lafiya zan ma tambaya kana ba ni ansa ga wannan dalili me yake nufi da torami wadai toran giwa me yake nufi da torami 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 giwa zan ma tambaya kana ba da wannan amsar zan baka wannan kudin 200 gata me yake nufi da torami atan mutun haka kamar kai zan ma tambaya a Hausance kana ba da ansa zan baka 200 ne me ake nufi da torami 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 kam wannan abin na bayan kunkuru dole torami na bayan baka 200 nan me ake nufi da torami torami kamar doran zabuwa doran zabuwa abin da ake nufi da torami idan mata za su yi kunshi inda suka yi geji daga inda suka fara yin kunshin nan shi ake nufi da torami